من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير المبعوث رحمة للعالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda cikin ikon sa da kaddarawarsa ya ba mu aron rayuwa da lafiya ya hada mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ammar bin Yasir, wurin gabatar da wannan muhadara wadda take da taki na fa'idodin waya da kuma illolinta. Malam Qasim babu shakka ya ba wannan maudu'i haƙƙinsa cikakke domin ya yi bayanai waɗanda suke gamsassu masu kama hankali, wanda duk wanda ya saurari wannan to ya tabbatar da cewa lallai bayan fa'idojin da waya take da su to kuma akwai illoli da yawa waɗanda take wa ɗan adam. Babu shakka ya taɓa wurare da dama waɗanda a cikin ɗan ƙanƙanin lokacin da aka bani minti 10 ba zai yi gaba ɗaya in taɓa su ba. Ya kawo game da tattalin arziki, game da lafiyar mutum, game da abubuwa da yawa waɗanda waya tana taɓa mutum ta wannan gefen. Insha Allah ta'ala kaɗan daga cikin abin da nake son in yi tsokaci game da shi, game da abin da ya shafi waya, shine abu na farko shine babu shakka waya jarabawa ce gare mu. Wayar salula jarabawa ce a gare mu. Kakanninmu waɗanda suka shuɗe kafin yin waya sun ƙetare wani babban bala'i wanda ranar alƙiyama sun ƙetare shi, Allah ba zai tambaye su game da shi ba. Ba za a yi musu tambaya ba sam game da abin da ya shafi waya, saboda sun rayu a lokacin da babu ta, ko kuma in ce ko akwai ta to bata dai kawo munan gare mu ba. Amma a yau mu Allah ta'ala ya ba mu ni'ima ta waya, amma kuma ta zama jarabawa ce a gare mu, wadda wannan jarabawa ce mai nauyin gaske, ba kowa zai iya ci ba. Allah ta'ala ya samu cikin wanda za su iya cin wannan jarabawa. Babu shakka wayar salula tana da amfani a rayuwar mu ta yau da gobe, wanda daga cikin amfanoninta, daga cikin abin da Malam Qasim ya bayyana mana, shine na farko akwai sada zumunta. Duk nisan dan uwanka, abinda kawai ake bukata zan kana da lambar wayar shi. Mai yiwa kai dan kasuwa ne, zaka fita tun karfe 8 na safe, ba za ka dawo ba sai karfe 6 na yamma, baka da lokaci wanda zaka je ka yi ziyarar yan uwa. Misali kenan, an san cewa ana iya squeeze lokaci cikin dare, kana iya squeeze lokacin da ko ka fita kasuwa kana da yara masu diba ma ka je ka yi wannan ziyara saboda muhimmancin da Allah ya bawa ziyara. To amma waya za ka iya sadar da zumunta da ita ta hanyar kiran 'yan uwanka kana jin halin da suke ciki. Mai yiwa kai dan siyasa ne, kullum kana can ofis ana harkar kamfe, ana harkar fati, baka da lokacin sanin 'yan uwanka menene halin da suke ciki. To idan kana da waya za ka iya kira kai tsaye, ko kuma su kira ka kai tsaye, kowa ya ji halin da dan uwan shi yake ciki. Wannan yana daga cikin amfanin da, ko kuma in ce mafi girman amfanin da waya take da shi mu a rayuwarmu, shi da sada zumunta. Idan ka cire sada zumunta to za ka tarar da ba a bar maka komai ba game da waya. Abin da aka bar maka na amfaninta bai taka kara ya karya ba. To amma mutane duk da haka nan ba su sada zumunta wannan da ake zuwa a sadar ta kafa. Mutum ya je gidan dan uwan shi, gidan mahaifin shi, gidan gwaggwannin shi, gidan kawunnan shi ya sada zumunta, bai yin wannan, sa'annan kuma bai sa waya ya kira ya ji bari in kira gwaggona ta wuri kaza in ji shin yaya take. Kaga wannan mutane ba su yi amfani da waya inda ya dace ba. Mutane ba su yi amfani da waya inda ya dace ba. Da Allah wayanda suke wajen nan, abinda ake bukata a rayuwar musulmi kuma shine duk abinda Allah ya baka a nan rayuwar duniya na ni'ima, kowace irin ni'ima ce, yi kokari ka yi amfani da wannan ni'ima domin ka samu lahira ka da shi. Allah ya bamu waya, babu shakka waya babban ni'ima ce. Kana nan zaka kira ko ina abinda kake bukata, zaka iya
tura wa'azi ko guda nawa kake bukata, duk wanda ya saurara har bayan ka mutu wa'azuzzukan da kai uploading aka saurari su zaka samu lada. Kaga ashe zaka yi amfani da ni'imar waya domin ka samu lahira da shi. To amma sai mutane suka dawo ana misusing wannan ni'imar da Allah ya bamu, sai aka koma ana amfani da waya ta wuraren da bai kamata ba. Madadin ka kira gwaggwanka, wasu kakanninka da suke nesa da kai bai yiwa ku haɗu, wasu yan uwa da kake da su tsallaken wani gari waɗanda bai yiwa ku haɗu, sai aka koma yanzu waya sai dai a sa a kira mutum ya kira budurwar shi ya yi fira da ita. A can baya na san ana free call, har yanzu ma ana yi. Akwai ko? Subscription ake. Na san can da firi yake, kawai da zarar 12 ta yi mutum ya kama waya kenan ba za a caje shi ba. An bar wannan ko? To kaga madadin mutum ya kira waya ya sada zumunta, sai kuma gashi aka yi rashin sa'a, ya yi amfani da wannan ni'ima ta Allah da ya bashi ta waya, ya je na saba ma Allah da shi. Daga cikin amfanin da waya yake da shi, wanda mala ya kawo mana shi, shine tana taimakawa mutum ga kasuwancinsa. Yanzu kana nan birnin Sokoto, ga waɗansu kaya da kake so a kawo maka, kawai za ka shiga online, za ka yin shopping da wayarka. Kana cikin gida za ka yi shopping, ka shiga shago kuma kamar kai ka je da kanka, za ka yi selecting ɗin abin da kake bukata. Ga kuɗi za ka yi musu transaction lafiya lau, ka tura musu kuɗaɗensu, za ka ba da adireshin ka inda kake, har gida za a zo a kawo maka abinka. Sa'annan kai idan kana da kayayyaki waɗanda kake so ka saida, za ka iya ɗaukar su, za ka yi posting, kowa zai gani, ka sa price, sa'annan a turo ma kuɗi ka kuma ka tura da kaya. Za ka iya sayan kaya daga China, kai kana nan baka je ba, a turo maka kaya kuma har ƙurye shagon ka, haka za a kawo maka su. Ashe kaga daga cikin amfanin waya, mutum zai nemi kuɗi da ita, yana zaune ba tare da ya wahalar komai ba. Madadin sai ka kashe makudan kuɗi, daga nan ka shiga mota an kai ka watakila Kano, ka shiga jirgi daga nan a wuce da kai har China, ka je ka yi hidindimu, ka kashe kuɗaɗe, ka zo da kaya. A'a, yanzu cikin sauƙi komai an sauƙe mashi, a tafin hannunka za ka yi wayannan abubuwa. To kaga wannan shi ma amfani ne wanda ke mai zaman kansa. Hakanan wurin yada alkhairi, yadda mutane suke amfani da ita, ku lura ku gani, su kafirai waɗanda suka yi wannan wayar suna da manufa da suke so su cimma, musamman akan mu musulmi. To tun da har muka fahimci haka nan, me yasa mu ba za mu yi amfani da wannan wayoyin ba, mu kuma mu yi amfani da su mu cimma manufar mu ta addini, a madadin su abin da suke so mu lalace ta hanyar amfani da waya, sai mu ɗauka mu kuma mu juya ta koma abin amfani a gare mu, ya zama muna cin amfaninta ta hanyar da za mu amfana da ita a nan duniya, kuma za mu karu da ita a rayuwar mu ta lahira. Sai ka sau waya, a madadin ka zauna ka halaka lokacinka kana abubuwa waɗanda an na fasikanci da waya, sai ya zama na wa'azuzzuka kake ɗauka kana posting, shafuka kake buɗawa na addini ana sakawa, shafuka kake buɗawa na harkar kasuwanci ana turawa, sai ya zama na cewa baturen da ya yi maka wannan gadar zaren don ka fada, to kai kuma yanzu ya yi maka gada wadda za ka take tsani zuwa ga abin da zai sa ka kubuta nan duniya kuma ka kubuta a lahira. Amma ba mu amfani da wannan, saboda mi? Saboda gaba ɗaya kwakwalenmu ba a nan suke ba. Idan ka duba za ka ga turawan da suka yi wa'annan abubuwa sun samu nasara kwarai a kanmu. Malamin ci nawa gare ni? To kaga waya tana da amfani kala-kala kamar yadda muka ji malam ya bayyana muna. Daga cikin abin da yake mafi haɗari, wanda shi kuma ya faɗo a gefen wato illolin da wayar salula suke ga hannun mutane, na farko akwai cin lokaci. Lokaci a rayuwar musulmi duk duniya babu abin da yake da tsada kamar lokaci. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisi yake cewa ni'matani, akwai waɗansu ni'imomi guda biyu, maghbunun fihi ma kathirun minan nas, da yawa daga cikin mutane an kware su saboda ba su aiki da su. As-sihhatu
lafiya wal farag da kuma lokaci. Ba za ka san cewa lafiya tana da daɗi ba sai ka je ka ziyarci asibiti. Ka je ka ziyarci asibiti za ka ga wani mutum, za ka gwammace mishi gwamma a ce wannan mutumin ya mutu bisa ga halin da yake ciki. Halin da ya shiga nan ba wai Allah bai son shi bane ya sa shi wannan halin, kai kuma ya barka da lafiya. A'a, haka nan Allah yana son shi amma kawai jarabawa ce. Kai ma da aka barka da lafiyar ka jarabawa ce Allah ya ma. Shin za ka yi amfani da wannan lafiya amma sai ya zan ba ka yi amfani da ita ba. Lokaci abu mafi tsada. Idan kana so ka san muhimmancin lokaci shi kuma ka je makabarta ka gani. Ga mutane nan birjik ba su kirguwa, an binne su a ciki. Wa'annan mutanen da za a ba su dama su nemi wani abu, ba zai wuce a ba su dama da za su zo duniya su yi raka'a biyu kacal, raka'a biyu na nafila kacal, a ba su dama su yi ta, daga nan a ɗauke rayuwar su sake komawa inda Allah. Shine kawai abin da suke bukata. Amma ba su da wannan dama saboda mi? Allah ya ba su lokaci, kuma lokacin da aka ba su ya riga ya ƙare. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Amma kai ga ka raye, Allah ya baka lokaci, baka aiki da shi. Kaga mutum ya zauna a wurin fira kawai sai shi buge awa 3 awa 4 ana firar banza da shi. Idan an yi ta kwallo an kare da shi, fa aka kalli kwallon nan aka kare, kai ka kalla ni na kalla, amma bayan mun lalata lokaci wurin kallon ta sai mun sake halaka awa 3 ana gardaman nan. Idan an kare kwallo za mu ɗauko hirar 'yan siyasa, ita ma a sake lalata wasu awanni 3. 6 sun tafi ko? Bayan an kare za a ɗauko ta malamai, su ma a lalata awa 3. ya ka ɗauko wannan kawai malama ne, ai mallam ɗan siyasa ne, ai da mallamin Allah ne, amma da ganin ya fara sa manyan shaddodi mun ha gano cewa an samu matsala. Giba, kai baka yi aikin ibadar ba, balantana ladar da ka tara a ɗauka a ba waɗanda kake gibar su. Ka ƙara ɗaukan makanka zunubi, sa'an nan ga lokaci wanda ya riga ya tafi. Wannan lokacin fa tsadarsa, duk inda kan lalata lokaci sai Allah ya tambaye ka, ina kan lalata wannan ƙurciya taka. Shi yasa ya zo a wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗan adam kafafuwansa ba za su ɗaga ba daga inda yake a filin alkiyama sai Allah ya tambaye shi. A cikin tambayoyin da za a yi mishi, rayuwar shi ina ya ƙarar da ita, lokacin da Allah ya bashi ina ya ƙarar da shi. Filin ƙwallo, wurin kaɗe-kaɗe, zama kallace-kallace, kana teburin mai shayi ana gardama da kai. To wa'annan abubuwa fa za ka yi ma Allah bayaninsu. To za ka gano duk wa'annan abubuwan gaba ɗaya ba su kai irin lokacin da waya take canye ma ɗan adam ba. Mutum zai zauna ya da kofa, yanzu ba zai yi magana da kowa ba nan, don haka ba a yin gardama, ba a yin komi. Zai zauna shi kadai. Idan ya shiga Facebook, wa'annan awannin 3 wa'annan zai yi na gardama sai ya karar da su can. In ya gaji zai fita daga wannan ya sake komawa ya shiga TikTok, ya sake halaka wasu awanni, ya fita ne ya shiga WhatsApp. Yana da kusan manhaja ta wa'annan abubuwa na kafofin sada zumunta sun kai guda 10, kowannen su sai ya kai ziyara cikin shi. Ya lalata lokacin shi gaba ɗaya. Za ka ga waya yadda ta yi mummunan tasiri ga mutane. Tafiya mutum yake yi amma waya yake. Mutanen da an ka buge baka san iyakarsu ba. Ana ta mai oda gaba ɗaya hankali ne bai ku tare da shi. Sai dai kawai ya ji ƙila ana man rabuka ko kuma ana a kawo bandeji, a kawo mota a kai shi asibiti. A YouTube na ga wani clip da aka saki. Mutane suna tahiya suna dannan waya, wani mota ta buge shi, wata mata ta fada dogon rijiyar da sai da aka kirawo 'yan ceto aka ɗarma wani da ya giya sannan aka jawo ta. Kan ta noce tana tafe tana dannan waya. To wannan mafi hatsari kenan. Daga cikin abin da illolin waya suka kawo muna, babban hatsari, babban bala'i kuma shine yaɗuwar zinace-zinace da abubuwa na alfasha. Kamar yadda kuka ji malam ya faɗa, waya ta kawo abubuwa da dama waɗanda an na ɓarna, amma zina ita ce mafi girman abin da waya ta kawo. Ku tuna, bayan mutum zai kalla da idanuwansa, to kuma zai saurara, sannan kuma akwai ta baki wadda zai yi, ya kira budurwa, suna maganganu waɗanda suke haramun ne a shari'ar Allah.
to dama wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bayanin shi a wani hadisi yake cewa kutiba ala ibni adam nasibuhu min az-zina, kowane dan adam da kake gani to akwai kason da zai dauka a cikin zina, mudrikun zalika la mahala, kuma babu shakka babu makawa wannan abin kason da an ka raba da shi sai ya dauke shi. Yace al-aynani, kaga idanuwa guda biyu, zinahuma an-nazar, abinda azina su kallon abubuwan da Allah ya haramta. Da waya sai mutum ya shiga daki ya rufe, sai abin da ya ga dama zai kalla. Sa'annan wal aynan wal udhunan zinahuma al istima', sa'annan ga kunnuwa abinda azinarsu su kuma sauraren abinda Allah ya haramta, mutum shi rika saurare abubuwa inda an na alfasha na batsa wanda suke motsa mishi da shawa. Sa'annan ga al yadu, manzo Allah ce hannu zinahuma al batash, abinda azinar hannu shine su damƙi abinda Allah ya haramta su taba shi. Sa'annan ga kafafuwa warjilan zinahuma alkhuda, abinda azzinar kafafuwa ta taka kafafunka su taka su je da kai inda Allah ya haramta a je wannan wuri. Sa'annan daga ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa wa yusaddiqu zalika alfarju aw yukadhiba, al'auran mutum da take gaskata wannan ko kuma ta karyata shi. To kaga babu shakka wa'annan abubuwa gaba daya waya ta haɗe su. Yana daga cikin abin da yake illar waya shine lalata tarbiyya. A da can kafin zuwan waya mutum ya waɗe shi tarbiyya, tana gida, don haka duk wanda zai lalata ma ita sai ya zo bakin kofa gida ya kwankwasa, a ce wane na, ya ce shi nawa ne, wurin wance zo, ka kore shi ko da icci ne. To amma yanzu tana da wayar salula ga hannunta, kana nan bakin kofa gida zaune, gaye zai yi wa text da ta zuba haka ga hannun shi bai wata gaban ka ya wuce baka sani ba, ya shiga inda take, baka da labari. Da haka tarbiyyar da kake yi da tsaron da kake yi duk gaba ɗaya sun tafi a banza. Saboda mi? Saboda ɗiyan nan tana da waya. Shi yasa mafi munin kuma inda waya ta fi muni shine ga hannun 'ya'ya mata. Mata sun fi shiga cikin mafi hatsari game da abin da ya shafi waya. Shi yasa daga cikin abin da ya kamata iyaye su yi, iyaye mazan da matan, shine ka kula in ɗiyanka suna da waya, mazan ko matan, kawai wata rana ka yi mamaya, ka shiga kawai da zuwa kawai ka ce ba ni wayan nan, sai ka karɓe ta, sai ta kwan 2 ko 3 wurinka, ka ga wa'anda saƙonni suke shigowa, ka shiga inbox ka ga wa'anda saƙonni take turawa, ka shiga videos ka ga abubuwan da ake ajewa, ka shiga kowane chatin ka ga dawa aka chatin, me da me ake magana tattauna akan shi. In ba haka ba to wallahi kana nan kana saƙa amma tana walwalewa. Kana ba ɗiyarka tarbiyya, idan za ta fita za ta zuba hijabi har ƙasa har da niƙabi, amma na banza ne saboda wannan waya ta riga ta lalata dukkanin wannan tsari. Kai ka yi iya ƙoƙarinka, uwar ta yi iya ƙoƙarinta, mallamai islamiyya su yi iya ƙoƙarinsu, amma gaba ɗaya wannan wayar salula ta walwale abin da kuka yi ku duka. Shi yasa nace farkon magana ta nace waya babbar jarabawa ce ga al'ummar. Malam na ka tsaya. Wallahi waya babbar jarabawa ce ga al'ummar. Daga cikin abin da na tabo can baya na kashe lokaci, wai yanzu wannan what da ake yi akwai application ɗinta a cikin waya. Manyan mutane wallahi na yi mamaki, na biyo na yi musu sallama, na isko kowa kan shi da kofi, ba amma an sami sallama ba, na yi tunanin wani abu suke yi mai muhimmanci. Da na tsaya kawai sai na ga wai ashe what ake yi, kuma ma za a iya rabawa a samu waɗanda an rivals ciki, kowa ya san katin shi a cikin waya ɗaya fa. Yadda za mu zauna a raba waɗannan katuttukan, to su ma akwai su a cikin gaba ɗaya wannan application, ta yadda ko ku nawa za a rabawa, to kowannen ku yana da, idan wannan ya danna na gefen shi to kati kaza zai shiga, idan wannan zabban mamaki wadda in ba kana yi ba ka ma iya gane da abin yake. Daga ciki bala'in da waya ya zo, akwai application wanda aka yi, amma shi wannan mafi yawanci India wannan suke amfani da shi saboda su suka fi wayewa da shi. Zai baka haihuwarka,
wannan application din kamar mashin ne, zai ba da sunanka, sunan mahaifinka, sa'annan zai gaya maka abubuwan da za su faru da kai a rayuwa. Wannan ba shine al'azlam ba, wa'anda kaga kenan duk bala'ukan can wa'anda Allah ta'ala ya yi hani game da su, to gaba ɗaya yanzu an tattara maka su a cikin wayar salula wuri guda. Za ka yi caca, za ka yi fasikanci kowane iri, za ka iya yin sata da waya, sai ka daci asusun wani ka ɗibi kuɗaɗe da waya. Yanzu wanda ya san, ni na sani a unguwanmu akwai wani yaro, ƙaramin yaro ne, amma wallahi in yi anshi wayarka yanzu nan sai haga an zubo maka 15,000. Ya daci asusun banki an tura kuɗi, don haka kawai sai a je a cire ya baka wani abu shi ɗauke saura, ƙaramin yaro kuma. To kaga wannan in ya girma ya zai kasance kenan, kaga manyan asusun banki kenan zai kama datsa. Kaga wannan akwai hatsari kwarai da gaske. Da haka ya kamata idan ma ya zamana cewa babu makawa dole sai ɗiyarka ta riƙa waya, sai ɗanka ya riƙa waya, to alal aƙalla idan aka zo aka tarar da munanan abubuwa guda biyu kowane lokaci, to za a ɗauki wanda ya zama shine mafi ƙanƙanta, mafi sauƙi a cikin cutarwa, a ba da waya wadda ba ta da kyamara, wadda ba ta wa'annan chatin ɗin, ya zama na kawai kira take karɓawa. Wataƙila ɗaya ka tana zuwa makaranta za ka kira ka ji an tashi ko ba a tashi ba, ko tana ina ta makara da sauransu. Amma wannan babbar waya mai kyamara wadda tana iya yin komi da komi, to babu shakka wannan hatsari ce kwarai da gaske. Zai zama na cewa kana wa ɗiyarka tarbiyya, kuma ta hanyar sai mata wannan waya ka ruguje tarbiyyar ka gaba ɗaya. Mun san cewa aure da yawa ya lalace saboda wannan waya ɗin. Abubuwa da yawa waɗanda da akwai lokaci idan muka ci gaba da kawo su, to da za ku ji cewa abinda Malam Kasim ya faɗa cewa illolin waya to sun ninkin ba ninkin bisa ga amfanin da waya take da shi. Za mu takaita nan saboda lokaci, kuma abinda muka karanta dai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ya fi muna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له من يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد السلام عليكم ورحمة الله. Kasancewar ainihin lokaci ya riga tafi, dama aikin alkhairi haka ya gada. Duk lokacin da ainihin mutane suke ainihin menene aikin alkhairi, sai suka zo suka yanke wannan alkhairi, su dawo su dora shi fa Allah sa an yaki. Don haka menene ke faruwa? Saboda imanin su ya jillu, su ainihin kafin su samu ikon ainihin ci gaba da wannan aikin alkhairi, sai ainihin imanin su ya ainihin ɗaukaka. Hawa yau kamar yadda nake faɗa kafin ainihin a mai gabatarwa ya gabatar da wanda zai karatu, ainihin zan ɗan yi jawabi minti ɗaya ko minti biyu ainihin don lurar da ainihin mutanen shiya. Allah yake cewa, kullum ina faɗin wannan aya, ya ayyuhallazina amanu استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه واعلموا أنكم إليه تحشرون. Allah the Almighty is saying, all who believe, answer the call of Allah. Answer Allah's invitation. Answer Allah's invitation when He invites you or calls you to what will give you an everlasting life. Answer the call of Allah. Don't reject. Don't ever reject the call of Allah. Answer it when He calls you to what is going to give you an everlasting life.
wa'lamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa zawjihi. Meaning, if you didn't answer it now, if you didn't answer it instantly now, whenever you want to answer it, Allah will disallow you, not allow you. Wa'lamu, and verily you know that to Him is our final return. To Him is our final return. Definitely, one day, one time, we must go back to Him, and He will what? He will interrogate us based on this call that He calls us to listen His words, but we avoid it. Da haka ya ku yana musulunci, Allah yake cewa ya ku wanda suka yi imani ku karɓa kiran Allah. Yanzu inda misali menene kiɗi ne ake yi, in ka ga yadda mutane suke rushing sai ka mamaki, domin ɗan uwansu shaidan ya kira su, amma da Allah ne maƙiyansu ya kira su, don haka ba za su zo ba. Allah ce ku ansa kiran Allah. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Who is the best in speech than he that calls people to the way of God? Who is the best in speech than he who calls people to answer the call of Allah? Is there anybody that's the best in speech than him? That's not. To don haka ya kuma yana musulunci, alqur'anu hujjatan laka aw alayk. Imma qur'ani yana zama hujja gare ka idan ka karanta shi, idan kai biyayya gare shi, ka so shi, ka bi shi, kai aiki da shi, sai zama hujja gare ka ranar tashin kiyama. Me yasa kai kaza? Saboda aya kaza a cikin suratu kaza, shi yasa nayi sai a ce kana da hujja. An gane ko? Ko zan yankan hujja a gare ka, ko zan yankan hujja a gare ka, ka ji an faɗa kuma ka doge, ka ki bari. Don haka ya ku yan musulunci, aim of this manufan wa'annan dawar da muke yi shine menene mu yanki hujja, kamar yadda Allah yake cewa rusulan mubashirina wa munzirina li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Allah ya ce rusulan, Allah ya ce ya aiko manzanni mubashirin, wa'annan manzannin suna yin albishir ga wanda ya biyayya ga Allah, zai samu gidan aljanna, zai samu ni'ima da jin daɗin rayuwa ta duniya har abada. Wanda kuma ya saba ma Allah zai haɗu da hushin Allah da azaba ta abada. An gane, li'alla yakuna linnasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul, saboda kada mutane su samu ta cewa ga Allah bayan an turo manzanni. An gane ko a ƙarshe zan rufe. Ma Allah yake cewa man arada an dhikrina, man arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa ولم يؤمن بآيات ربي والعذاب الآخرة أشد وأبقى. التي من أعرض عن ذكري, he who keeps away from our admonition, he turns away from our calling, from our admonition, فإن له معيشة danka, فإن له ma'ishatan danka. Allah ce fa inna lahu, duk wanda ya kauda kai, ya kunnen washagu da ayoyin Qur'ani ana karanta su, maimakon ya zo ya gyara, an gane ko, sai ya kauda kai, ya kunnen washagu, bai son ya ji ma balle ya bi. Wannan ba kai mana ba, wallahi ba kai mana ba. Man amila salihan fali nafsi wa man asaa fa alaiha. Duk wanda ya aikata yayi mai kyau don kansa, duk wanda ya munana don kansa. Allah ce fa inna lahu ma'ishatan danka, lalle ne a duniya yana rayuwa mai kunci, zai shiga rayuwa mai kunci, cikin damuwa da neman duniyan kuma zai same ta ba sai abinda Allah ya so. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, gobe kiyama mu tashe shi makaho, jaza'an wifaqa. A duniya he pretends to be blind, he presents to be blind. So in the hereafter we will resurrect him in the hereafter as blind. من كان في هذه أعمى من كان في هذه
a'ma, he who pretends to be blind in this life. In the hereafter, we will what? Resurrect him as what? As a blind. Allah yake cewa kadhalika qala rabbi lima hashartani a'ama, zai ce ya ubangiji missa ka tashe ni makahu wa qad kuntu basira, alhali a duniya na kasance mai gani. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha, haka kai ba a ce Allah sai ce kai ma ainihin kamar haka ayoyi na suka zo maka a duniya, ana karanta maka ayoyi na sai ka makance baka ma ko kulawa, ka zama summun bukumul umyun fahum la yarji'un, baka saurare, baka gani, baka ji, baka damu ba da ayi da kada ayi duk dai a gare ka, baka damu da Allah ba, baka damu da maganar Allah ba, baka damu da littafin Allah ba, kai dai gumi, kai dai abinci kamar akuya, kamar jaki, kamar dabba. Allah yake cewa ainihin sai ce lima hashartani a'ma, dummi kasa da ni ainihin mi makahu wa kada kuntu basira, alhali a duniya na kasance mai gani. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha, sai ce kai ma kamar haka ne ayoyin mu suka zo maka a duniya ana ta karatu, fanasita ka ainihin kai ko oho da su, ba ruwanka da a saurari maganar Allah, da faɗi maganar Allah, da ainihin kada faɗa wasu guda, da ainihin a saurari maganar Allah, da ma kada a saurara wasu guda a wurinka. Allah ce don haka kai ma shi yasa yau muka manta da kai, idanun da aka yi maka don ka kalli Qur'ani sai ya zan ka kalli komai baka karanta Qur'ani ba, sai a gane idan naka bai da amfani, yau aka hana ma idan. Allah ce kadhalika najzi man asrafa, duk wanda ya ainihin faifayi wurin barna, ya ki dawo, ya ki taka birki ga barnar da yake, ya dawo ya gyara, ya ainihin sa menene, ya ainihin ƙara giya ga barnarsa. Allah ce kadhalika nazi man asrafa, haka muke sakan kamai da irin sakamakon mugun aikinsa. Wala azabul akhirah, lalle ne azaba lahira bayan ta duniya ashaddu, ita ce tafi tsanani akan ta duniya, duk koda ayyukan mutum ta duniya, wa abqa, kuma ta mafi wanzuwa. Haka wannan ainihin shine an introductory ainihin address. Muna roƙon Allah ya yi mana muwafaqa cikin abin da muke ba mu ikhlasi. Wannan haduwar da aka yi Allah ya sa mata albarka, Allah ya sa sanadiyar tsira gare mu ainihin da ƴan uwan baki ɗaya, wanda zai gabatar da ainihin wannan ainihin muhadara na gida ne, ɗan uwanmu ne ainihin na gida, matashi wanda rayuwarsa Allah ya sa mai albarka, bai zama ɗan ƙwallo ba, bai zama ɗan kuwa ba, ya zama ainihin da'awa. Wannan albarka ne. Iyayen sun iya haihuwa, Allah musu albarka da shi baki da Allah sa su gama lafiya. Da haka ainihin zan sa ainihin sakatare gabatar da shi sai a fara karatu. Allah ya sa mu kama lafiya. Wassalamu alaikum.